zancen kurma ne, sai ka gane ka ci ribarsa. Waye zai gane shi menene so ne? So zancen kurma ne, sai mai ji zai gane. Dan tintin na san so kan iya zautarwa. So ta makarba gone, sai ya zo ka gane. Sannan kuma kai zai dauka kwi komawa. So ta makallan tarki, ya zo ba mamaki. Kai amfanar tun kafin ya yi komawa. Ba ka iya cin mai so, dan ba a warwa so. Zafin kai ba ya sa zuci ta ganewa. Kyalli ko gawa bai sa so ko sawa. Dacewa ko akasi bai dubawa. So ta makarya ne, na san dukkan gane. Wancan shi yaren iba, wancan Hausawa. Shi so kwa bagware ne, mai so ne zai gane. Duk inda ya dosa daidai ke hangowa. So bai kyale yaro, zai zare mai tsoro. Kaga yaro shi ma kan so ke kokawa. Kuma ba a mai tsufa, dan zuciya ke jifa. Kan so ko zuciyarin ya ke dawowa. Na gagara gane so, wai shin menene so? Ta dalilin so sa'addi ne ke sauyawa. So shi kamar tsuntsu ne, sai tashi kan wane. Zai zo ga amininsa ya ce zai saukowa. Shi kansa jayayya, ko yan biyu ba kunya. Ta dalilin so za ka ga sun yi sabawa. Na san so cuta ne, wasu kansa makafi ne. Ai zagi har kyara san bai dubawa. Wahalarsa akan jure, tsananin so ka kare. Wasu kan so ma har rai kan iya fansarwa. Kuma bai sa taurin kai, ya tafi da barin jin kai. Kaga sarki kan so rawani ke sun cewa. Kuma zai jajirce ma, lafazi bai sauya ma. In ya furta shi ko karfi bai sauyawa. Fari da baki sai so, haske da duhu ce so. Ka ji kalma mai